Jama'a assalamu alaikum. Da Allah ku taimaka ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sauti, sannan ku yi mana comment da like, domin hakan shine zai ba mu ƙwarin gwiwar su burbuɗo muku labarai da kuma shirye-shirye. Ina alfahari da ku masoyanmu. Babbar magana, Ali Nuhu zai ƙara aure. Yanzu nan wannan labarin ya karaɗe social media, inda mutane da yawa sun yi mamaki da cewa Ali Nuhu zai ƙara aure, kuma sun ga cewa waɗannan hotunan suna matuƙar yawo a social media, inda a yanzu haka mutane da yawa ba su yarda cewa zai ƙara aure ba. Wasu kuma mutanen sun yarda da cewa da gaske ne Ali Nuhu zai ƙara aure, domin kuwa matarsa ɗaya ce, kuma tun san da ya aure bai ƙara magana cewa zai ƙara aure ba. A yanzu haka da gaske ne zai ƙara aure, ji mutane. A yanzu haka mai sauraro wannan labarin dai ya karaɗe social media, inda muka gaya muku wasu sun yarda da wannan labarin, wasu kuma ba su yarda da wannan labarin ba, inda a yanzu haka muka yi bincike muka gano gaskiya akan wannan batu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku wannan cikakkiyar rahoton, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel din nan ta farko, muna roƙon ka da ka dangwala mana alamar subscribe, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun dora. Mun gode da ziyartar wannan channel din tamu mai albarka, sannan kuma mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode. Babbar magana, yanzu nan wani labari ya karaɗe social media, labarin cewa wai Ali Nuhu zai ƙara aure, inda aka yi ta wallafa hotonsa da shi da na wata mace a social media, musamman ma a Instagram da kuma TikTok. A yanzu haka mutane da yawa suna tantama akan wannan labarin, suna cewa ba gaskiya bane ba, domin kuwa Ali Nuhu ya ce da iya matarsa guda ɗaya zai zauna, babu wata mace wacce zai ƙaro. Don haka ne sa a yanzu haka mutane da yawa suke ƙaryata wannan labarin. Idan har ba za ka manta ba mai sauraro, idan ka kalli hirar da aka yi da Ali Nuhu a gidan jaridar BBC Hausa, ya ce da iya matarsa zai zauna da kuma 'ya'yansa guda biyu sun ishe shi, amma kuma a yanzu haka ana ta karaɗa wasu hotuna a social media, ana cewa wannan matar Ali Nuhu zai aura, inda a yanzu haka kuma wasu sun yarda da wannan labarin, wasu kuma ba su yarda da wannan labarin ba, inda a yanzu haka kuma mun yi bincike mun gano gaskiya akan wannan batun. A yanzu haka dai mai sauraro, kamar yadda muka gaya maka, mun yi bincike mun gano gaskiya akan wannan batu, domin kuwa waɗannan hotunan da ake watsawa na Ali Nuhu da wannan matar ba gaskiya bane ba, domin kuwa editing ne, idan zaka lura a jiki ba Ali Nuhu bane ba. Don haka a yanzu haka wannan labarin da ake watsawa na cewa Ali Nuhu zai da aure ba labarin gaskiya bane ba, kawai dai makaryata ne suka haɗa wannan labarin suka watsa a social media, kuma mutane da yawa a yanzu haka sun yarda da wannan labarin, wasu kuma ba su yarda da wannan labarin ba. A yanzu haka mai sauraro, ka ji dai mun gaya maka gaskiya, Ali Nuhu ba aure zai ƙara ba, kawai dai makaryata ne suka haɗa wannan hoton suka watsa a social media, su kuma mutane suka ɗauka suke cewa da gaske ne zai ƙara aure, domin kuwa idan har baka lura ba za ka ce ba Ali Nuhu bane a jikin wannan hoton, za ka ce shi ne, domin kuwa an yi editing na hauka a jiki, ba kowa ne zai gane editing bane ba, sai mai yin editing din. To mai sauraro, a yanzu haka dai ka ji gaskiya akan wannan batu, kai ma na san cewa a yanzu haka duk inda ka san wannan labarin zaka ce ba gaskiya bane ba, domin kuwa yanzu gashi nan mun faɗa maka gaskiya, ka ji gaskiya akan wannan labarin, domin kuwa duk sauran labaran da ake watsawa ba na gaskiya bane ba na ƙarya ne. To mai sauraro, a yanzu haka mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu, muna jiran ka da kayo mana kuma yana ƙasan bidiyon nan domin cin ta bakin ka akan wannan al'amarin da ke wakana a yanzu haka. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu, kai da kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun dora. Mun gode da ziyartar wannan channel din tamu mai albarka, sannan kuma mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode.